Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Yau za mu gabatar muku yadda za ka samar da account statement naka ba tare da ka je banki kana ta bin layi ba don samun account statement. Da farko idan ka buɗe application na GT World gashi nan kamar yadda muke gani a kan screen ɗin wayarmu, sai ka je ka yi login wato gashi nan sign in GT World. Idan ka je in ka buɗe application ɗin ka yi login ya kawo maka home page kamar haka, za ka je peji na biyu ne wato kamar haka. Idan ka je peji na biyu gashi nan abu na hannun dama daga farko account statement. Idan ka danna gashi nan abu guda uku: statement request, send statement to embassy, send statement to third party. Na farko muke buƙata yadda za ka fitar da account statement na account ɗinka kai kaɗai. Da farko idan ya buɗe maka kamar haka gashi nan statement account, sai ka zaɓi account ɗin da kake so a bashi statement ɗinka. Gashi nan za mu ɗauki na farko misali, sai ka zaɓi kuma ranar daga yaushe zuwa yaushe. Na farko shine za ka zaɓi date ɗin, misali za mu buƙaci statement na ainihin watan April kenan. Gashi nan watan April 2021, sai ka zaɓi rana ta farko, sai ka zo ƙasa gashi nan set. Idan ka danna sai zai buɗe maka, sai ka je zuwa ƙarshe wato 16 ga watan April gashi nan yana kan 16, sai ka je kan set ka danna set. Gashi nan daga ranar 1 ga watan April zuwa ranar ainihin wato 16 ga watan April, sai ka danna send statement. Da zarar ka danna idan ya ɗan juya gashi nan ya nuna maka success, sai ka danna OK. Idan ka yi haka shikenan statement ɗin an tura maka zuwa email ɗinka. Sai ka dawo farko kan app ɗinka ainihin wato na Gmail ɗinka kenan, ko Yahoo ko ya danganta da me kake amfani da shi. Sai ka je ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi za ka duba haka bai shigo ba tukunna. Can anjima za ka ga application ɗin saƙon ya shigo maka ta email ɗin naka kenan kamar haka. Harkar banki a sauwaƙe.